أسماء الإشارة. أسماء الإشارة سناي ننوني. هذا ونن، هذه ونن أمامتي، ذلك wancan، tilka waccar، huna anan، hunaka acan. هذا للمفرد القريب. in an ce hada ana nufin abu guda ɗaya wadda ke kusa da mutum. hadhihi lil mufradatil qariba. in an ce hadhihi wannan ana nufin abu guda ɗaya tilo wadda ke kusa wadda ba wadda yake nesa ba. tilka lil mufradatil ba'ida. in an ce tilka waccar abu guda ɗaya tilo wadda yake nesa amma mace. zalika lil mufradil ba'id. in an ce zalika abu guda ɗaya tilo wadda ke nesa shi ma amma namiji. to bari mu buga misalan kowanne daga cikinsu. al-isharatu lil qaribi wal ba'id, wato suna na nuni ga wadda ke kusa da wadda ke nesa. al-qaribu wadda ke kusa zaka ce hadha baitun, wannan gida ne. zalika baitun, wancan gida ne. wato idan an lura wannan gidan na kusa, shi yasa aka yi amfani da ismul ishara lil qarib. wancan kuma lil ba'id yana nesa sai aka ce zalika. mu je gaba. hadhihi imaratun, hadhihi imaratun, wannan gidan bene ne mai hawa da yawa. tilka imaratun, waccan gidan bene ne mai hawa da yawa. wato waccar kaga yana nesa, wannan kuma yana kusa. huna sayyaratun, anan akwai mota, anan akwai mota. hunaka a can nesa kenan. sayyaratun akwai mota. to da fatan an fahimci hadha, hadhihi, dhalika, tilka, huna, hunaka. mu haɗu da ku a kashi na gaba.